ya da gargaza ya ne ka fitar ka fitar ka fitar ka fitar ka fitar waye ke tafi yanzu barka da zuwa zo na nan zo na nan ina so a taimake ni. Zan taimake ka ka ji gaskiya zan taimake ka zan taimake ka Ni direba ne. na san labarin ka na san labarin To shi ne aka kore ni a gurin aiki na kuma rasa yadda za a yi na koma. yi shiru nan ba a mana ƙarin bayani na san abin da yake tafe da kai kana so ka koma wajen aikinka wajen mai gidanka kamar yadda fiye da yadda kake da a wajensa. Yawwa na fi son kowa ni ne gaba. An yi an gama an yi an gama unguwan nan watsai sama ya dawo kanka yayi sun fara magana ka yadda za a yi su dawo da kai zuwa ƙarshen watan nan za su dawo da kai za su dawo da kai dole To shi ke nan godiya nake. dole kudinka 5,000 ban kaɗa tabar maka aji ban kaɗa tabar maka aji 5,000 ƙarshen watan nan za su dawo da kai ya kaftaru ya labtaru ya zakagu ka ji an gama ƙarshen watan nan za su kira ka Godiya nake boka. sha yanzu magani yanzu kaftaru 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 a'a Boka ce ka ji magani sai Allah nan wai sai dubu ta taru. illallah dawo da kanan wani matar wannan man ka haka ikon Allah sai ina ba su magani ke kuma nan kina bani ikon Allah matar kullum ƙara ke kike yi Allah ko? warai kuwa ban kaɗa can akwai wani gara ya zo na abu nan ɗin sai yake ɗauka kin ga kin mun ƙara abu nan da yake ƙara samu a cikin asusun mu 5,000. 5,000 ne To shi kenan. Allah ƙaro wani. ai matar ina jin daɗi ya fa ku dai yawa shi yawa Allah malam boka ni fa matsala ta ba a matsalaki sha yanzu magani yanzu nake da bukata shi yasa nace babu inda ya kamata ai ka tun gare da ai ba wajen ku ba ai da abin da kake so ai da haka ne ga masallaci amma mu tun da ka san mu ta yanzu magani yanzu ne an zo wajen mu yali na fito da watai nama a'a yayi Allah yi muka samu. kai wayo Allah na inna lillahi ilaihi raji'un Kana nan kana ta wanka mana. ayyau da ta fita kullum kinga 200,000 Waye wannan haka? sai ki canza kayan ɗakin ki dama kina ta maganin kujerin ki Na ji daɗin haka gaskiya ba su sosai. gara bane ba su abin nan bane suna ganin kamar abin nan ai Dubu ka 200 fa. Gafara dai boka. shigo da ba ta shigo da bi shigo da ba Sannu boka. zona yawa Sannu boka. yawa Ya aikin. aiki sai godiya Boka da ma bukata ce ne zo ka taimaka. din na san abin da ya dame ki din na san kishi yake ce da dame ki sai ke so ta fitar da ke daga gida Wallahi boka ya akai ka san haka. au mu din na wasa ne to za a yi miki aiki To boka. za a yi miki aiki za a komar da ke ita don ubanta za ta bar gidan za ta bar gidan kina so ta bar gidan ko mutane nawa muka kai mutane nawa muka ji gidan mutane nawa ne suka zama 19 17 mu a nan gurin Ni boka. da ka zo matsalar ka ta kawo Ni boka abin da nake so. eh Ba na so ta shiga duniya, ba na so ta gudu, ba na mutu so kenan. ta mutu, ba na so ta an mutu. gama Na fi son An kawai gama. ta fita ta shiga jeji ta tafiya. kina da kuɗi kina da kuɗi Zancenta. In zance na kuɗi ne ni boka, ba ni da matsala, To. in dai bukata ta za ta To. biya. to tunda aikin naki ne faɗi mu ji yanda zaki bayar da kanki A'a boka. Tun da na zo wurin ku ai ƙarshe da Gaskiya ne. kawai ka gaya min me zan biya in baka in tafi in saurari kawai ka fitar ta nake so. 70,000 Boka baka da matsala. Akwai account number? ina da account number To ka turo min account number. a Ga ɗin account ta number transfer. ina. account dina ya zagagu ya za Gashi boka.
ai 90 na gani. To boka. Wannan ihsani ke ne na kai. To boka sai na ji daga gare ka. Dan ka dage so nake kawai in ga ta nan da sati daya nan da sati daya batun labarin ta bana nan da sati daya zaki ji babu babu bana so su zaki ji babu ita babu wanda zaki ji duriyar ta to shikenan boka zan iya tafiya amma ba da baya zaki tafi ba haka zaki tafi tunda ai da baya kika yi go daga ba zaki tafi aikin ki zai yi aikin ki yayi aikin ki yayi aikin ki yayi aikin ki yayi yalina kenan kana ka wanka mana su in cika zaki ci kwai ko kuma rashin hankali irin na mutane wai ita yanzu wannan matan ta zo akan a fitar mata da kishiya Alisa da yake to yanzu dan Allah kai kana da yanda zaka fitar da kishiya zaka zauna a haka ne matsalar nawa ce a jiki na babu maganin ta ba duka ki inda haka ne in je Abuja mana kawo a shi ne ni ma abin da na gani sai ta ba kansu wahala ba ne ya le su ko kuma wanke su zami dan isa naje gobe ma mai gida ta kawo ka naje na siyo littafi na ba da aka rufa mun ba da haka na zamu ci gashi na jikin ke lukum ido ba da na kawo ki dilili to kuma an san ka kuma kana da mu magana ya ba ko wai mai gida lafiya me yake faruwa mai gida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me yake faruwa haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ki aure nan dan Allah mai gida lafiya Rasulullahi sallallahu alaihi assalamu alaikum mai gida assalamu alaikum wa alaikum assalam inna lillahi boka lafiya mai gida kashi boka lafiya mai gida ya mutu mai gida ya mutu boka ya mutu ya aka yi haba ai shi ya so ya za a ce shi da yake ba da maganin mutuwa yake ba da maganin haukatar da mutane ke samu a shiga duniya har a ce ya mutu yana da maganin mutuwa kuma shi yana ba da maganin mutuwa za ki ga mutum ya mutu wallahi in yi ce ma ko ta kama ba zan masa ba ki ga maganin ba ko ta kama ba zan masa ba me Allah da ke ba da maganin mutuwa ce ya mutu